hijira a dutsen Arfa. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya fara da cewa, ya ku mutane ku bani hankalinku, domin mai yiwuwa ba zan sake kasancewa da ku bayan wannan shekara ba. Saboda haka ku saurari abin da nake gaya muku da kyau, kuma ku isar da abin da zan gaya muku ga wanda ba su a wannan wuri a yau. Ya ku mutane, kamar yadda kuka riƙi wannan wata na hajji, da wannan rana ta Arfa, da kuma wannan gari na Makka da girma, kuma abin tsarewa, to, haka kuma ku riƙi ran musulmi da kuma dukiyoyinsu da girma abin kuma karewa, ku maida wa mutane kayan da suka ba ku amana, kar ku cuci kowa saboda kar wasu su cuce ku. Ku tuna fa, haƙiƙa Allah zai yi sakayya akan ayyukanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana cin riba, wato kuɗin ruwa. Saboda haka duk abin da aka ƙulla ta kuɗin ruwa sai an warware shi. Ku yi hattara da shaiɗan domin kiyaye addininku. Yanzu kan ya fidda ran ɓatar da ku akan manyan abubuwa na saɓo. Saboda haka ku guji bin shi akan ƙanana. Ya ku jama'a, haƙiƙa kuna da hakki bisa matayenku, amma su ma suna da hakki bisa kanku. To hakkinsu ne a kanku ku ciyar da su, kuma ku tufatar da su, kan jin ƙai, kuma ku bi da su kyakkyawan biyarwa, kuma ku tausasa musu domin su majibantan al'amuranku ne, kuma mataimakanku haƙƙi ne a kansu da kar su abota da duk wanda ba ku so, kuma su nisanci zina. Ya ku jama'a, ku yi kyakkyawar bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku tsai da salloli 5 na farilla, ku azumci watan Ramadan, kuma ku ba da zakka, ku aikata aikin hajji idan har kun samu daman yi. Ku sani fa, kowane musulmi ɗan uwan musulmi ne, dukkan ku daidai kuke, ba wanda yake da fifiko a saman wani sai wajen tsoron Allah da aikata kyawawan ayyuka. Ku tuna fa, ya ku jama'a, wata rana za ku tsaya a gaban Ubangijinku domin sakamakon ayyukanku. Saboda haka ku yi hattara, kada ku yi sake da hanya madaidaiciya bayan na kau. Ya ku jama'a, ba wani annabi ko manzo da zai zo bayana, kuma babu wani addini da zai zo bayan addinin musulunci. Saboda haka, ku yi tunani sosai akan wannan magana da na gaya muku, kuma ku fahimce ta sosai. Zan bar muku abubuwa guda biyu, Alƙur'ani ga kuma sunna. Idan kun bi wannan ba za ku taɓa ɓata ba. Duk wanda ya ji wannan saƙo to ya jiyar da waɗansu, su ma su jiyar da wasunsu, kuma sau da yawa wanda za su ji magana daga ƙarshe su fi masu ji na yanzu fahimtar abin da nake faɗa. Ya Allah, ka zamo shaida a gare ni cewa na isar da aikenka zuwa ga bayinka. ‘Yan uwa, ku yaɗa wannan huɗubar ga ‘yan uwa musulmi wadda kamar yau aka yi ta.